Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin barkwanci Mustapha na Baraska ya bayyana cewa bawa Abdul Aziz Yari daraktan kamfen ɗin Tinubu alama ce Tinubu zai faɗi zaɓe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel dan na subscribe, sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen jarumin barkwanci a masana'antar shirya fina-finan Kannywood ya hango alamar faduwar Bola Ahmed Tinubu a zaben 2027. Inda ya bayyana cewa baiwa Abdul Aziz Yari daraktan kamfen ɗin alama ce ya tabbatar da faduwar shugaban kasar, inda ya bada hujjar cewa saboda duk abin da aka san shi a ciki ba a samun nasara. A cewar sa baiwa Abdul Aziz Yari daraktan kamfen alama ce ta tabbatar da faduwar Bola Ahmed Tinubu saboda duk abin da aka san shi a ciki ba a samun nasara. Mustapha na Baraska ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da Radio Freedom. A wani hannu kuma za ku ji masu ruwa da saki a jam'iyyar NDC a karamar hukumar Doguwa ta jihar Kano sun gudanar taron shirya dabarun tabbatar da nasarar Peter Obi da ɗan takarar gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran 'yan takarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Arewa Update ta rawaito cewa shugaban NDC na karamar hukumar Doguwa Alhaji Isa Tanko ne ya jagoranci taron da ya haɗa da shugabannin jam'iyyar na karamar hukumar na mazaɓu 10. Isa Tanko ya bayyana cewa taron ya tattauna yadda za a tunkari yakin neman zaɓe da dabaru da za a bi domin samun nasarar Peter Obi da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran 'yan takarar NDC. Shugaban jam'iyyar ya buƙaci shugabannin mazaɓu da su jawo hankalin al'umma domin neman goyon bayan su ga 'yan takarar NDC. Sannan ya kaddamar da hulunan yakin neman zaɓe ga shugabannin mazaɓu, ya kuma buƙaci shugabannin jam'iyyar da su yi aiki domin tabbatar da nasarar 'yan takara a zaɓe mai zuwa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.